Shugaban kamfanin saira kuma daraktan shirin labarina ya fitar da sanarwar ranar da sabon shirin labarina season 5 zai ci gaba. Barka da zuwa tashar Arewa Select TV. Idan wannan shine zango na farko, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook, shugaban kamfanin saira ya wallafa bidiyo ta hanyar YouTube channel ɗin shi a yau Juma'a. Aminu Saira ya ce ranar Litinin mai zuwa kamfanin nashi zai saki tallar shirin fim na labarina mai dogon zango kashi na 5. Aminu Saira ya ce za su faɗi lokaci da kuma wuraren da za a haska shirin fim mai dogon zango kashi na 5 a cikin talla. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabon shirinmu na gaba.